Na kasa juriya, saboda zuciyata ta makance, ba na ganin kowa gabanta. Me zai hana mu sauya rayuwa? Ka zama ni, na zama kai. Son ka shi ke gudana cikin jinin jikina. Ƙaunarka ta mamaye kowane sashi na zuciyata. Kai ne ɗaya tattilo cikin birnin zuciyata. Da an ganka, dole a gani. Don ko a sararin samaniya, idan aka ga wata, dole zaga mai haske za ta biyo baya. Kalamai ba za su iya bayyanar da irin kyawunki ba. Duk yadda mai yabo ya kai da yabo, ba zai iya yabanki baki ɗaya ba. Da kin kasance ke fure ce, da kuwa ba za ki taɓa yin nesa da hanci na ba. Rayuwata za ta bayyana ne kawai a shakar kamshinki, baiwar Allah. ‘Yar mamanta, ina mugun bala'in katayin masifar sanki. Subscribe our YouTube channel for more videos. Tajuddin TV. Time for watching.